يراني هنا جينا هنا السلام عليكم أمو أهلاك نعم أهلاك كي أهلاك كي والله أهلاك كي والله إنك يا يا أنا أبوك والله لا أنا أبوك لا من قال لك أنا أبوك هذا من اللي شبوك بقى من أبوك تقنع وتيش أشكنا أشكنا كنا وش أنت بدأت جينا يا بدأت من بكم أنت بقى من ما تأجي أتأجي جينا قوي تقول أنا لي في لاني كايفين أنت بقى من ما تأجي جينا جينا قوي أي زوج هذه جمالية بقى تتبس أما daini kaji tsoron Allah kaji tsoron Allah kaji gidan nan dai mu daga mu sai mu ya ka shigo mu gama dan Allah ku gama ne fami ku gama ai na gama ina zuwa duwa Allah ka wuto ke ka gurin guga bi ka ga ina يا زوجي يا زوجي يا kun Allah nake gani nan ne ne wai saboda nayi ka zo gidan nan shine suke mun wani zargi ko suke mun wani suke mun wata fassara da ba to ai ba mu dauka iduwa wuce ana ci ai ka ci iduwa ce iduwa ne iduwa ce amma da ka ni ko wani abin da ake wa a gidan nan wallahi ya ishe ni wace karin ma haka ne to inda ake shiga ba ta nan ake fita ba to wallahi tallahi ya in bai da baki ni ina da baki magana ina da abin fara ana ga mu dai salama da goma akan me kowa da zasu kashin a jikin sa ake koyi nasa zai mu wanda mu mu da ungano gar mu da yi mu da yi to mu da kashi ne wai sai ka bada ki wai ai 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 la kowa da mutunta da hankali kana kai gosho kuma ka zo ka ga duk mutum da koma ta aure ko zuwa idan kai na kanta ani ya ne ba ai yaya gaskiya ne a to kuma ya ha ma sai gare ka ka di fa wallahi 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 kamar su ya duk wanda ba kai na ba ci amsa da yadda abun da ya fada والله ما هو لا ما هكا سي دي غني اه اه تو كان وانا جا ثاني دو امي بابا اوجري ني جا ثاني الله دي حتى اي ما يا كدي يا جاجا غولي والله لا انا غولي بو شو ابو لما غير كيف على تو غير كذا غير غولي با كازو نا تو تيكا لا باك مكوتي لا باك ابوتي اي اي كان لو كني كتي كانا سو ني اي اي كان لو كتي كانا سو ار ني يا ني اي اي كان هاي دو متى دا سنتا كانا سنتا من الله kina ba ka banda ka ne koge da ka ji da sunana ka ci arzikin yaya wallahi ya ba kana ne muka ci mun mutunci ba abin da muke da fadatu gara ba abin da ban masa ba zai ka ci na yadda kai dan Allah ka ji Allah ina da hidi an iska ina bushu ina na an idwan wallahi miska da Allah sau ai zan tabbata kana la ya ba wallahi kai magana ka idwan wallahi kai wallahi kai wallahi kai wallahi kai wallahi kai da kaga dan da kai bari kudi eh kai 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 k
والله بابا يا بابا ازقي والله ازقي يا كتي والله ايه ازيرياتن كات ازقي يا رب ودر الله ان كات ابدا بابا ابدا بابا يو غاشي يا زو غرينا وزيدا كتي غنقيرن متاشي اما دان حنا بيبين دي كيف هو غنقيرن منين ها غبا بابا لا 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 يا شكرا لك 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 يا شكرا والله
Ba za ku ce gidan da manya. Duk gidan da manya ba za su yi irin waɗannan irin wani abubuwan ba. Kana nufin kenan mu iyayen baban ya bani. Yau ba haka ne. Wani abun da ke ba shi. Ba za ku faɗi maganar su kuma a juya ta. To yanzu za ka bar maganar. To a kan menene ke za a yi magana yanzu fa ka faɗi maganar nan ta yaron nan ba aka da siya duk da shi.
iya dauki nasiha kuma yanzu kana neman gangaro kai na kace mutunci ne take ba dan arziki bane to me mu wannan arziki ba na faɗa ce kai ba dan arziki bane da ile bari wallahi ka rafa wannan karmar billahi allazi la ilaha illa huwa za a raba mu in kuka haudokin zuciyar nan ba wanda yake sai ga muku kuɗi kin yi dai ko mun sa sai an yi magana sai rin duk lokacin da boto kaje na irin wannan abun ba a daidai yake ba mun mun riga mun san komai ya ga da gudu ne da ne da waye fito ne daga cikin dakin ai ka fito kai ka fito da ni muna ganawa dan uwa na muna hira ka fito da ni kuma yanzu ka ci ai ka koma dakin wai abin da yasa muka fito da kai ci akai wai ka zo buƙara sa me za ku ƙara sa to sai Allah ya san ban gane shi idwa ne ai Idris ne to shi ne da yasa ka fito ne daga cikin daki kai me baka kawo dakin naka ni kai din a to ka ta wani ne kuma wannan kuma ai ni ba irin ka bane kan Allah da ire ai bizani ba ku ne da kuke zuwa gidan garaya da wannan tsayo wannan furita bezani furita bezani kai kasan yanda ne ba ni ne shi gaba da gidan wannan kasan yanda yake ni ƙara safe shi ina da idi idi ina ga mata bosho ka sani alquran shi baki idan baka iya lankwasa shi ka faɗa abin da alheri ba wata rana sai kai abin da zai halaka kuma shi shari dan aike ni idan ka aika shi ji ya gama abin nan sa zai dawo Ina ko kan yawa zan ga jahannama. Shira!